insha Allah. Kai wa dan majalisar tarayya yankin ka waka ko me jawo haka bayan duniya ta san ka da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gashi kwatsam an tsince ka da yabon dan majalisar tarayya. So ko me yasa haka? To na yi mishi waka gaskiya ne, sunan wakan Atal. Atal ana kira shi ATL. Atal kalmar turanci ne da yake nufin someone is fame is strong in his division, mutum wanda yake mai karfi akan muradunsa kuma focus ɗinsa akan abin da ya shafi mutanensa. Sai naga wannan suna shi ya fi cancanta da shi. Mutane na wanda suke na kusa da ni da alkhairinsa ya shafe su, musamman ba zan manta ba, ni kaina lokacin bikina ba mu taba huda haka nan da shi ba. Wallahi magana kawai aka yi, kawai sai a gashi an kira ni, wani ya ce ga sako a baka. Na yi mamaki, wallahi wannan sakon ya bala'in taimaka min, saboda me ana gobe ɗaura auren na akwai abubuwa da yawa da ba a yi ba. Wallahi sakon fa ba mai yawa bane, amma na rantse maka wannan lokacin ya fi min miliyan 100. Ta ji daɗin wannan abu. Sannan wannan aminin nawa sai ya dimana bala da aka bashi permanent appointment, sai na ji daɗin haka. Wallahi sai na ga to ina da nawa hikiman me ya kamata in yi don in taimaka ma wannan tafiya, shine in ba da shawarwari ga ni na zo, sannan in yi wani sako da zai zama mutane suna saurara abin da ake faɗa. Dalilin kenan da yasa na yi masa wannan waka. Kuma duk da mawaƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, ni ba abu ne wanda yake ba daidai ba in yabi wani, sai dai abin da yake ba daidai ba shine a cikin yabon in faɗi ƙarya ko in faɗi wani abu na zambo ko in faɗi wani abu wanda yake ba daidai ba ne, to lallai Allah zai kama ni, domin ina shi'ira da hikima, shi waka hikima ne. Ya zo cikin sahihi Muslim a kitabun shi'iri, hadisi na farko, hadisin Umayya bin Salt. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi Umayya bin Salt ne wanda makafiri ne shi. Annabi yakan zauna da sahabbai ya ce musu waye zai tuna min waƙan wani, kuma ba yaban Allah yake ba, ba yaban Annabi yake ba, waƙa ne amma an zuba hikima a ciki. Annabi yakan ce wa sahabbai a biya mu waƙan Umayya bin Salt. Yana cikin sahih Muslim kitabun shi'r, shi na hadisi na farko. Annabi yakan saurari waƙa, har yakan kai ga sukan cewa Annabi yakan saurari baitoci sama da 100 na shi wannan wanda ba ma musulmi ba. Annabi yake cewa lalle wannan da sannu ya kusa ya zamo musulmi. Ashe kaga babu ne wanda yake mai laifi ba, kuma alhamdulillahi na yi ne don kaga karfafansa bisa ga wannan aikin alkhairi. Kuma wallahu fi auni abdu ma kana abdu fi auni akhihi. Allah yana kan taimakon bawa, matuƙar wannan bawa yana kan taimakon dan uwansa. Ni wannan shine magadi. To masu kallo ko kuma ce masu sauraron mu za su dan ji baiti daya cikin wannan, domin na san da yawa yanzu sun ga gusti wannan, da yawa sun san an sake, da yawa kuma ba san an sake ba. To wasu za su ce ba nuna aman na yi wannan waƙan ba, saboda cike da mamaki. To idan da dama za a iya rera mana ko baiti ɗaya. To ba zan yi baitin ba, amma zan yi amshin waƙa. To a mana amshi. Ina cewa ATL bulldozan aiki, me aiki ku ce da shi nan ba ɗaya. Cewa ATL bulldozan aiki, me aiki ku ce da shi nan ba ɗaya. A wani gefen kuma na cewa mun gode da mun ka samu memba Atal. Masha Allah, mun gode gaskiya. Wato a ƙarshe da